Allah ubangiji ya ba mu tsaro. Za ku kalli bidiyon yadda matan Nijar suka tattaro a nan birnin Yamai don gudanar da addu'o'i ga ƙasa. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mana ƙasar mu da ibtila'in da ke shirin tunkarar mu. Sannan da kiraye-kirayen da malaman Nijar suka gudanar akan 'yan uwa 'yan ƙasa da mu dage da addu'a har da ma nafiloli. Duk ku kalli wannan bidiyon za ku samu rahoto insha Allah. Allahu a'azzu min khalqihi jami'a. الله أعز مما نخاف ونحذر الله أعز مما نخاف ونحذر نعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر الأشرار من شر الأشرار من شر الأشرار وجنودهم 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 وأتباعهم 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 وأشياعهم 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 من الجن والإنس اللهم كن لنا جارا من شرهم اللهم كن لنا جارا من شرهم اللهم كن لنا جارا من شرهم جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك اللهم احفظنا واحفظ بلدنا نيجر واحفظ بلدنا نيجر واحفظ بلدنا نيجر من كل ذي شر ومن كيد الفجار ومن كيد الفجار ومن كيد الفجار ومن طوارد الليل والنهار ومن طوارد الليل والنهار ومن طوارد الليل والنهار إلا طارقا يترك بخير يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا حي يا قيوم برحمتك يا ذا العزة والجبروت يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم ادعوني أستجب لكم ادعوني أستجب لكم jama'a duk malamanmu na Nijar na kowa sun zamana sun yi taro sun yi mutum sun ba da shawara na ɗaya kowa a gidan shi ya tashi cikin dare ya koda da ka abici ya roƙi Allah zaman lafiya a ƙasar shi ya roƙi Allah ya ba ƙasar shi kariya kun ji ɗaya kada wanda bai yi ba dan kanka ne da 'ya'yanka ba gwamnati kake taya ba kanka ne kake kariya da 'ya'yanka waɗannan mutanen nihinsa su sanya ku cikin matsala da ku da 'ya'yan kuwa ku fahimci wannan na biyu a yawaita istighfari na uku a rinka yin kunutu a sallah liman ɗin da bai iya ba ya je a rubuto mishi ita kuma kunutu wadda in bala'i ya same ku na gama gari bai ware kowa ba kamar yadda aka ce za a kama Nijar hari karkai tamahanin iya soja ne billahi da dukiyoyinmu da 'ya'yanmu duk sun mutu a wurin kuma Allah kaɗai lokacin karewa bai in sun yi abin kuma dama ana haushinmu dama ce ta samu idan muka yi sakaki za a samu matsala kenan za a yi kunuti cikakkiya na cewa ubangiji Allah ya lalata dukkanin wata manufa ta kowane arne duk inda yake duk abin da yake tsarawa yadda yake son yadda yake da ƙarfi Allah kana da ƙarfi ka mushi yadda kama fir'auna ka wulaƙanta shi yadda ka wulaƙanta fir'auna haka za a rubuta addu'a a yi ta kun gane ko wannan ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba ana buƙatar tsawon wata guda a kowane masallaci a yi babu izala babu ɗariƙa don ba za su bambance ba kai kasan kana ɗariƙa kana izala in za su kashe kuma yanzu dole a koma malaba mai ƙwari ita ce wanne
a tsaya tsayin daka a miƙa kai ga Allah, a miƙa kai ga sunnar manzon Allah, domin la malja wa la manja minallahi wa huwa yujiru wa la yujaru. Sunna dole. An gane ko? Sannan mutane su yawaita azumi, su yawaita karatun alƙur'ani, kuma mu jira mu gani. Allah ya ce kataballahu la agalibanna. Saboda ni wala yansuranna Allahu man duk waɗannan ayoyin Allah ya yi alƙawalin zai taimake ku in kuna da imani, kuna da gaskiya, ku yi istighfari, ku yawaita istighfari, mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu yawaita salatin annabi, mazanmu da matanmu da yaranmu, mu nuna ma Allah buƙatunmu na kariya, tunda yanzu duniya ce ta yi ta ƙarƙashin jagorancin Faransa, tana tinƙaho, tana alfahari, tana da isassun makamai da ƙwararrun sojoji, mu ko muna tinƙaho, muna da Ubangijin da yake da mala'iku. Ba su ja ba da baya, ban mu ja da baya, ba tsoro, ba sarewa, ba abin da za a yi. Na rantse da Allah sai mun rayu a duniya, su babu su a duniya. Ba ma fatan yaƙi, amma su suka zo, wanda ya zo sai mu tsaye mu kyale kashe mu? A duk ɗan Nijar yana ciki. Kun fahimta? Sun yi tsammanin Allah baya jin su, baya wani ɗinsu, amma tare da su akwai manzanninmu suna rubuta abin da suke aikatawa.